Ina mata 'yan kwalisa, ina mata masu son gyara jikinsu, ina mata masu ji da kansu. Ina muku albishir da katafaren gurin gyaran jikin nan mai suna Mirabi Palace. Guri ne wanda aka yi shi domin mu mata, ina uwar gida da amarya, har ma da 'yan matan ma bamu bari ba. Ku garzayo Mirabi Palace. A Mirabi Palace muna kitso, muna ƙunshi, muna salon, muna gyaran amarya ciki da waje, har da uwar gida ma bamu bari ba, kai har 'yan matan ma. Muna lalle, muna wankin ƙafa, har facial ma muna yi. Muna gyaran jiki ciki da waje, muna gyaran amarya ma ciki da waje. Muna da mayuka da sabulai na musamman wanda za su gyara muku fatar ku. Sannan mayukan mu ba na bleaching bane, sai dai su fito maka da ainihin kalar ka. Sannan muna da mayuka na gyaran gashi masu kyau wanda za su gyara muku gashin ku. Kuma abota son ƙamshi bamu bar ku a baya ba. Mun tanadar muku daɗaɗɗen turarrukan mu masu sanyaya zuciya da daɗin ƙamshi. Muna da turaren wuta na ɗaki, muna da turaren kabbasa, muna da turaren wuta na tsugunno, muna da turaren wuta na wardrobe, muna da turaren wuta na toilet, da duk irin nau'in turaren da kuke buƙata. Mun tanadar muku shi a Mirabi Palace. Mirabi Palace muna nan akan titin Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Hawa na farko, ofis mai namba 3. Ga masu buƙatar nambobin wayar mu, za su iya neman mu a wa'innan nambobin. A Mirabi Palace muna yin home service, wato muna zuwa har gidanku domin mu ƙawatar da ku. Hajiya Mira ce maganin matsalar ku.